To ga can wasu bari mu je mu tambaye su mu ji ko su sun san amsa. Dukan ku zo tambaya nake so muku an kasa bani amsa. Na tambaye mutane da dama duk sun ki su bani amsa. Sunayen ranaku nake so ku faɗa mu da Hausa kafin zuwan addinin musulunci. Wani kalan ranaku kenan? Sunayen ranaku da Hausa kafin zuwan addinin musulunci nake so ka faɗa mu. Ba akwai Monday, Tuesday, Wednesday da Turanci ba to da Hausa nake so ka faɗa mu. Akwai Talata? Akwai Laraba? Alhamis, Juma'a? Ba su bane. Sunayen ranaku kafin zuwan addinin musulunci. Sunayen ranaku kafin zuwan addinin musulunci. Ku zo mana ku ne kuka yi tauhidi da takawa da. To walari. Sunayen ranaku kafin zuwan addinin musulunci. Akwai Litinin. Akwai Talata. Sai Laraba. Sai to ba su bane ai wannan bayan zuwan addinin musulunci ne Hausa suka samu wannan. Kafin zuwan addinin musulunci akwai sunayen ranaku. Wanda Hausa suke amfani da shi. To gaskiya bayan wannan kai na gaban sani ba. Ilimin ka bai kai nan ba. A bai kai ba. To shikenan.